babban likitan musuluncin nan da ake kira Mansur bin Nasir a cikin littafinsa al-Mawsu'atul Khadra yake cewa hanya mai sauki da ake bi wajen planning na aihuwa, ma'ana tazarar aihuwa, shine ayi amfani da man 'ya'yan nim. Man 'ya'yan nim a lokacin da aka cire shi aka tace shi ta hanya mai kyau, iya daga cikin hanya mai sauki kuma mai matukar tasiri wajen hana samun aihuwa. Yace shi ya jarraba wannan akan mata guda 10 da mazajensu na tsawon wata 4. yace kuma babu ɗaya daga cikinsu wanda ya taɓe gaba ɗayansu ba su samu aihuwa ba cikin wannan wata 4 ɗin. Yace a cikin sakan 30 kawai man nim yake kashe wato haiwanatul manawiyya, ƙwayoyin halitta na maniyi. Saboda ka cikin sakan 30 in dai har shi wannan mai ɗin ya haɗu da ƙwayoyin halitta na maniyi, so zai kashe shi. Saboda ka ƙwayoyin halittar maniyi ba za su samu isa zuwa ga fallopian tube ba, balle ma a samu fertilization. Yace inda za a yi amfani da shi shine za a samu man 'ya'yan nim, shi namijin ya shafa ko kuma macen ta shafa ko kuma dukkan su shafa kafin a sadu da juna. Saboda komin karancin lokacin saduwa, ko da a ce minti 10 ne ko minti 5 ne ko rabin awa ne ko makamancin haka, in dai har ya zamanto ya shiga wurin, so cikin sakan 30 kawai akan samu cewa yakan kashe 'ya'yan halitta din. Saboda mutum zai iya yin tazarar aihuwa da man 'ya'yan nim kuma bai cutarwa ko kaɗan, saboda ko wata nan mutum zai amfani da shi bai cutarwa, balma zai taimaka wajen lubricating. Saboda wanda suke fama da irin matsala ta rashin ni'ima din nan duka za su yi amfani da shi a matsayin wato lubricant. Allah madaukakin sarki ya samu dace.